man. Kai ba ki da dimple, ba ki da dimple. I am woman too much. Idariya magana. Kai yau na samu kuɗi, bura uban nan kai yasa. Gidan nan dan shiga sai na buga 2500. Are you playing? Kwastoma zo mana. Soma, hai Allah. Ke ba ki gajiya ne? Dalla ke baki gajiya ne. Ke ba ki gajiya ne wai tun dazu. Eh bana gajiya. Ni irin mata ne wannan. Na Tun dazu rubuci bana gajiya. Mu je da Allah mu je. Da kallon da mu je mana. To. Kina da dimple? Idariya magana. Man. Kai ba ki da dimple, ba ki da dimple. I am woman too much. Idariya magana. Ba ki da dimple. Gidan nan wai gidan nan ba ku da mai dimple? Yanzu dukkan mu biyu ba mu da dimple? Dukkan mu biyu wannan gidan ba ku ba ne. To, duniya ne.